Meye muhimmancin personal statement ne wajen sauya akalanka abin da ya shafi neman scholarship, ka tashi daga wanda kullum ake tura masa rejection zuwa wanda za a turo masa congratulations you've been offered a place. Assalamu alaikum, sunana Mustapha Sa'id, mai sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun gurabe da tallafin karatu a jami'o'i mafiya tasiri a duniya da sauran abubuwan da suka shafi yau da kullum. Abin da ake buƙata personal statement ya zama a koda yaushe shine ya nuna niyyanka, ya nuna jajircewanka, ya nuna ƙoƙarinka, ya nuna zummanka, ya nuna kuma soyuwan da wannan daman yayi a cikin zuciyanka. Kuma ba za ka taɓa yin haka ba har sai ka mayar da hankali wajen nutsuwa kafin ka rubuta personal statement ɗinka, har sai ka ɗauki wannan kalamai 500 zuwa 700 ɗin a matsayin kalamai masu muhimmanci wanda kawai ba wai rubutu bane na je kana yi ka, har sai ka ɗauki lokaci sosai da zurfin tunani wajen rubuta shi. Wannan shine abin da zai taimaka personal statement ɗinka ya sauya tunanin masu bada scholarship. A tuna da cewa ni kaina akwai lokuta da duk abin da na nema sai kaga bana samun rejection kawai ake turo mini, amma sai da nazo na kai matakin da a mafi yawancin lokuta in dai na nemi gurbin karatu a manya-manyan jami'o'i sai kaga na samu, har nazo na kai ga ni ne ma nake rubutu nake tura musu cewa ku yi haƙuri ba zan iya zuwa makarantar ku ba domin na samu wani makaranta daban kuma na samu tallafi a wajen. To labarin yana iya sauyawa, kuma ni ɗin ma a baya rubutuna ba haka yake ba, rubutu ne wanda baya wani ƙarfafa maka gwiwa ko kuma ya wani sosa maka rai, amma na tashi daga wannan wajen na koma yanayi wanda in nayi rubutu na neman gurbi na karatu yawanci sai kaga cewa kuma ya sosa rai kuma an nemi in zo dan nayi karatun.